ta taka na bawa Allah. Kai, wato ba abin da za mu ce da Alhaji sai Allah ya saka da alkhairi. Ai ni ban da bakin godiya. Allah, a zo a ce kyauta shan maganin nasara alheri na safe daban, na rana daban, na dare daban. Allah saka muku da alheri. Ka jaro? Ai malam na yi takaici. Nabi. Da baka ga irin kayan nan da aka zo aka lode da kasan gaba ɗaya su tan aka ɗebo aka zo aka sauke mana. Yo amma ina taba da idan naji. Kuma sai Allah hada Alhaji in ga baki da yaron kirki yaron nan. Gaskiya. Ya sunanka? Umar nake. Allahu akbar, Umar Faruku mai babban suna. Allahu akbar. Kuma sai gashi kansa Umar din baya dan gishe, in aka bashi abu sai kawo shi tamman. Ai ya cancanci. Babu naƙis. Ya cancanci godiya kwarai da gaske. Amin amin mama. Ai ni dan aike ne. Ba yaro. Ai dan aike shi ne aka ce an yi sa'a. Duk abin da aka baka sai ka kawo shi tammi, baka kawo naƙis. Gaskiya ne. Yau Allah saka ma da alheri. Idan ya zama yaron birni ba sai a aiko shi ya sha kwana ba. Almajirin bariki kai ga koko gareza. Allah ga almakashin yankan farce. Ina ga ba din gisha ka rike kawo abubuwan nan. To Allah dai saka da alkhairi. Shikenan zan koma baba ne. To madalla. To shikenan. Sai dai dan tukuici ne kuma. Ba. Insha Allah. Allah ya kare ki. To amin amin. Amin amin. To maza suke maza a dawo. Duba. Ina abincin nan. Ka gan shi na. Wai abinci ma tana tambaya duduwa kin je kin girke abin shirin da ke kamar randa. Ai kai ba ka gajiya da wannan abin naka ba a gashi nan dan dai kawai dai bata matso ma da shi kusa da kai bane. Dama ai alhakin ki ne dai ke mi komin ko? To tun daga yarka tana ji da kai. Ni mana akushin na saran nan wallahi. To ainda ban ji cibi ba, ina cibi? Bata sako ba. Ikon Allah. Bata sako ba. To ke ba sai ki dauko ba? Haba duduwa. Me za ki haka ne da Allah? Ai laifinta ne da ta ɗauko abincin sai ta haɗo matan da ta san kai in ba cokalin ba za ka ci ba. Haba. Wai sai sauri kake Allah kake ka tafi. Ina za ka je? Na ga miki ina da uzuri. Naji. Yanzu dai ba an tafiya gobe dai ya kamata ki fito da wuri. Amma ka san cewa ba ni da dawa. To kusan haka. To shikenan sai da safe. Sai Allah ya kai. Sai gobe. Kafin ka zo ma na shirya. Allah ya sa. Kada ta da koma. To ina sahanin nan in wanke hannu. Ko shi ma sahanin baya kusa. Wai duk ta san kana da bukata ai ta kama wannan shi kadai. Wai ita ce matar koke. Yau na ga ikon Allah. Kun bari ga doki zakiya ga jaki. To ta are ta yafe tun daga ta Allah ya kawo karfin ta ba dole ne ma in huta ba. Haka ne. A'a. Ka wanke 10 ka tsoma 5. Ina zuwa. Haka faɗa mara ya ce wanke 10 tsoma 5 me a ciki. A tabe ko kuma da in ce duba. To duka dai. Daga an gusa mun shi ta bayan gorabi. In na gama lazimi sai zan dauka in. Kai fa kake ta shewar dilan nan kake ta shewar dila ina abinci an kawo abincin kuma yanzu ka ce a mai da shi daki kamar gudu kake kan wani ya gani. A'a kin ga ai adana abinci ai ba laifi ba ran baki ran ki kawo min dan waken nan ba. Ina daukar dunkule da zan kai baka sai ga mai anini sallama. To yanzu dai wannan ka kwarya daki can wurin gurin. Yau ki sa man daidai gurin mai da in na gama lazimi ina shiga sai in ji shi in dauki kana in kama ci ko. An fi son da yan aka ci abinci sai an dan tattaka kafin a kwanta ba daga cin abinci ake kwanciya ba. To akwai mun ladabin cin abinci. Allah wallahi. Ko shi yasa ga kinan kullum sai faman haɓaka kike kamar farashi. Ni kuma kullum ina karewa kamar kuɗin guzuri. Kai Allah so wake. Aba. Duduwa wato sai mai Allah godiya. Ita dama rayuwar duniya ba a guzurin masoyi ba a guzurin maki. Kwarai ba haka yake. Saboda haka duk inda bawa ya tsinci kansa sai mu Allah godiya. Hakika. Wato ki dubi dai Alhaji bamu da bakin da zamu iya masa godiya. Ki dubi dai yadda ya rike mana ummi Duduwa.
kamar shi ya haife ta. Duk wani abin da ya kamata a ce uba na maɗa haka Allah ya riƙe ummi. Ai malam ba abin da za a ce da bawan Allah nan sai godiya sai fatan Allah ya saka masa da alkhairi. Saboda bawan Allah nan a rayuwarsa baya gajiyawa, ko da yaushe burinsa ya ga ya kyautata mana. Sun riƙe yarinyar nan ummi kamar su suka haife ta, ba sa nuna mata bambanci. Abin da suka ci shi suke bata. Da wanda baki za mu iya gode wannan bayan Allah. Ai wato irin wannan aikin hali ne irin na 'yan aljanna duduwa. Tabbas. Halin 'yan aljanna su kaɗai ke irin wannan aikin. Hakika. Babu abin da ya kamata mu ci gaba da yi ma alhaji illa addu'ar ubangiji Allah ya yauƙaƙa arzikin nan nasa. Amin. Ubangiji Allah ita ma ummi yadda ta rike shi hannu biyu ubangiji Allah ka kare ta daga sharrin masharranta. Amin. Allah ya tsare gaba ya tsare baya. Amin amin. Ba abin da za mu yi musu sai dai fatan alkhairi. Wai duduwa. Akwai ɗan garbi-garbin nan? To fa. Wani na ce to fa ai ba za a rasa ba. Ba za a rasa ba? Ai ba a rasa nono a riga ba. Yawwa. To a ji a ɗan ɗauko ku? Ba ka da matsala. Kin san zama irin wannan dole na rinka samun ɗan garbi-garbi ana ɗan jefa maka. Allah ya kama ki. Mene kuma? Ina kallon ki ai. Da wani idan? Da idanuna mana. Amma me kike kallo? Wani ƙwaro ne na gani, saura kiris ya faɗa maka a ido. To, yana ina? To ai ya gudu. To kin ga Allah ya taimake shi. Dan da na kama shi sai na matsatsake shi. Ummi wacce nan me kike yi? Ba komai Umar. Kin san me Ummi? Ki gode wa Allah saboda iyayenki suna shaidar ki a koda yaushe. To fata na dai dan Allah karki ba su kunya kuma karki watsa musu ƙasa a ido kamar yadda suke shaidar ki da Allah Ummi, kamar yadda suke yabanki karki yarda ki ba su kunya ko da bayan rayuwarsu ne. Na sani Umar, shi yasa nake fata mutuwa ta riga ɗauka ta kafin su, saboda ba zan iya rayuwa ba bayan babu su ba. Dukkanin abin da nake nema na samu Umar, saura abu guda ɗaya wanda shine dukkanin wani buri na a rayuwata. To menene wannan abin da kike burin samu? Akwai lokacin da zaka sani. Yawwa. Yawwa. To. Ina ganin kai. Wannan bayar Allah kina dai ziga ni wallahi. Shi yasa duk lokacin da na dauko bakin ciki idan na tunkaro gidan nan kafin ma an ganki bakin ciki na ya sauka. Sanin kanka ne ba zan iya dauke kaina akan irin wannan ba. Damuwar da take cikin zuciyata ba za ta iya bari na mai da ita murmushi ba. To, ban da abinki sanin kanki ne kuma kin sani cewar babu wata wacce nake tunani sama da ke. Kuma abin da ke tunani ba kuma mai yiwuwa bane ba. Ke kadai ce ba kuma na tunanin wata. Dan me zaki sa kanki a cikin damuwa haka? To ta yaya hankali na zai kwanta kana fita a haka? Dube kafa. Ba ka da bambanci da Habib ba. Kai, haba. Habib kuma da Allah ki daina wannan batu. Ai abin da yayi gaba, ai yayi gaba.
duk abin da zan ba zan iya dawowa daidai da wannan yaron ba. Sanin kanki ne. Ke ma kin san ba zan koma kamar Habib ba. Abin da ya wuce ai ya wuce. Wa alaikum assalam. Alhaji ya haka ne. Ke, wuce da Allah ki je ki yi abin da ya kawo ki. Haba Hajiya, ya za ki daka mata tsawa irin haka? Dan na mata tsawa shine kake tuhuma ta? To wai tsaya tukunna, me kake nufi? Babu wani abu da nake nufi. Kamar yaya? Tun da yarinyar nan ta shigo fa hankalinka gaba ɗaya yana kanta. To gaya min abin da kake nufi da ita. Ni babu komai a raina sai alkhairi. Domin duk lokacin na kalli wannan yarinyar wallahi tausayin ta nake. Kar fa ki manta. Iyayenta da ita suka dogara. Ita kuma da mu ta dogara. Wannan lamari a matsayinta na ɗaya mace ya kamata ka tausaya mata. Ke ya kamata ma a ce kin fi ni tausayinta akan haka. To amma daidai gwargwado ai muna yin daidai bakin kokarin mu ko? Kuma kai ka sani insha Allah ba za mu taɓa bari yarinyar ta tagayyara ba. To wannan dai shine dalilin da duk lokacin da na ganta wallahi tausayin ta yake kama ni ba dan wata wani ba in ma a aje wannan magana ne zan fita. Ya fidi. Haba Jaju ki saki ran mana. To me nayi? Ai na saki. Shikenan ta wuce mu je in taka. Idan ya aje wannan abu ni zan fita. Da ya fidi. Ina fatan kin huce dai ba wani abu ne. Ba komai mu je in taka ba. Ai ba na son mutum baki cikin bacin rai. Raina ba zai baci ba ai ka wanki. Na dan yi mantuwa. Kuma dai Mali